kun san alakar da ke tsakanin ido guda biyu? Shin wai kun san alakar da ke tsakanin ido guda biyu? Komai su ne a tare, komai su ne a zire, giftawa su yi tare, kallo ma su yi tare, bacci su yi a tare, farkawa su yi tare. Alaka ta da mai sona tafi wannan, alaka ta da mai sona tafi wannan. Kullum in zan yi bacci ita ce a idona, idan na tashi bacci bayan na gaida Allah da salatin ma'aiki sunanta zan kirawo. Komai kake ji ni ma ina ji, ba bambanci da kai. Bugun zuciyata da taka an ka duba, na bugawa kai da kai. Komai kike ji ni ma ina ji, ba bambanci da ke. Komai kike ji ni ma ina ji, ba bambanci da ke. Ko da ban faɗa ba, ai an san ƙaunar ka ta yi nisa. Kowaye zai kira sunanka sai kunnuwa na sun amsa. Ƙaunar ka ce abincin ruhi da rai ko rana baya ginsa. Kullum idan na kwanta bacci mafarki nake muna wasa. Na baka rayuwa ta masoyi, ga zuciya ka jefansa. Ni da ya san ka zan iya yaƙi, koma da waye zan gasa. Ta yi daidai, duniya ta yi daɗi, duniyar so da faɗi sun kiyasa nishaɗi, sun kiyasa nishaɗi. Dariya ta murmushi na naka ne, dariya ta da murmushi na masoyina naka ne. Farin ciki na ka zan mijina, ƙaunar mu ta yi gudana har abada. Ke dai na baiwa kyauta, ke kaɗai na baiwa rayuwata, ke dai ce za ki adana ta, karɓa ki killace ta, ke za ki killace ta. Komai kake ji ni man na ji, ba bambanci da kai. Komai kake ji ni man na ji, ba bambanci da kai. Komai kike ji ni ma ina ji, ba bambanci da ke. Komai kike ji ni ma ina ji, ba bambanci da ke.